Allah mai iko, sojojin Najeriya sun tsinci wani yaro a dajin Sambisa da ke shan nonon mahaifiyarsa alhalin ta daɗe da rasuwa. Ma'aikin rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya inda ya ce wani zamani zai zo za a yi kisa, mai kisan bai san dalilin yin kisan ba, wanda aka kashe bai san dalilin kashe shi ba. Wata rana sojojin JTF a cikin dajin Sambisa sun ga wani yaro yana tunkarar wani rami da alamun cikin ramin zai shiga. Ba tare da ya gansu ba, suna bin shi a sannu a hankula domin su tabbatar da cewar wannan ramin zai shiga. Can sai suka ga yaron ya cusa kai ya shiga wannan wawa keken rami. Abinka da soja, sai da suka leƙa wannan ramin sai suka gano ashe wata mace ce a cikin wannan rami. Daga cikinta har izuwa saman kanta lafiya kalau, amma daga ƙasanta abin da ya can kafarta di sun riɓe. Abin al'ajabi, yaron kawai suka ganshi ya je ya kama nonon wannan mata yana sha. Ƙarin abin mamaki a nan shine yadda nonon matar nan ya ƙi ɗauke, wato Allah ya yanke hukuncinsa ne don kasancewar wannan yaro ya samu abin da zai sha har ya rayu. Ikon Allah, hakanan suka ɗauko wannan yaro don ci gaba da bashi kulawa a cikin rayuwarsa. Ikon Allah kenan wanda yake zuwar muku kai tsaye daga wannan tasha taku ta ɗan CD. Ku yi subscribe sannan ku yi like, inda dama ma ku yi mana sharing.